amma mu yi magana gaskiya. Ni na san fina-finan da ba ma biyan mutum ake in yayi ba, shi yake biya, kuma kun san da wannan. To me abin wata magana anan? Yanzu wannan tsohuwar da aka sa ta gaba ake ta wannan maganar, so kuke hankalinta ya tashi, wani abu ya zo ya same ta na ciwo daban? Na rantse da Allah da ya halicce ni na rantse, in kuma wani ya isa shi ya fito ya rantse ya ce ba haka ake wannan zaluncin ba. Wallahi tallahi haka ake. 2000 wani ma tura shi za a yi, a ce za a yi man waya. Wasu kuma sai an biya, sai sun biya kuɗi ko sun ba da wani abu makamancin kuɗi. Ba abin da muke fesin ba kenan a industry? Ko ki ba da kuɗi ko kuma ki ba da kanki, ba shine abubuwan da ake fama da su ba? Me wannan ma magana ta faɗa ana bata 2000, wannan ai kowa ya sani, sai dai wanda yake kin Allah.